Ya maza gari fa ba kuɗi fa ba hawa keken nan ba. Ka san me bari wani Allah ya cido mana da wani shashasha. Ni da fara ba wata tafiya. To kai a wayan can fa balsi kuma wallahi alladhi da ban da takalmin sa wannan ma a masallacin juma'a da kwaso. Yau kasuwa akwai alamun harkar kenan. Bala ga wani gara nan in fuska Cima gudu. Yau alamun kasuwa akwai na tsara. A malam na wala. Ba ko ne? Ai kan ba addinin musulunci ai bai zama laifi. Wai me ya faru ne? Daman kanki ce ne sai da mana sai da mana. Kanki kan za sai da? To ai ba matsala bane in dai sai ka kanki ne. Yawa yayi noma duk an gyara. Yawa sai an jima fa nagode. Rantan and Weezy got ya from everything man. Alhamdulillah. Yanzu wannan koberin ne je. Dan aju abin da zan sai kayan wanka shikenan. Dama wanka nake son koya garin nan. Wallahi wannan kenan. Kaga ta hanga saka wallahi. Bala? Mun samu na kuɗin motar fa zuwa gun wannan yarinya. Sosai ma. Dan kira mana ita ka je yanzu ya ana tana. Wanda ayyahe mu ko? A sosai wala sosai. Kira mana ita. Kuma burau ba. Me ya hemkin da bata na ba. Ina ma abota masu son sababbin comedy mai salati za su iya shiga channel ɗin mu na YouTube su rubuta mai salati comedies. A nan haka za su samu sababbin comedy ko kuma a lambar waya kamar haka. 090 3 2 5 9 3 5 2 farin cikin ku. Ina farin cikin mai salati.